Maganin da na kawo anti dai an bi an shashafa mata. Wallahi ba yanda ba mu yi ba. Bayan kika kawo jiyan nan na shafa mata muka yi komai amma abun daɗa ƙaruwa yayi tana ta fusge tana ta buge yanda muka ga rana wallahi haka muka ga dare jiya in gaya miki. Abun fa sai ƙaruwa yake ta yi. Allah ya sauke. Allah ya baki ki lafiya. Amin kin ga ko abinci ma kin ga ga shayin da na aje mata ma tun safe wallahi bata ci komai ba. Ana ta addu'a fa abun nan ya ci tura wallahi. Amu alaikum assalam. Yawa sani lafiya. Lafiya. Ya masu jikin. Jiki da sauki. Ana samun sauki. Wallahi kin ga mu na korin tsaba mu yi ba tana ta fusge ga zage in gaya miki amma kika sa mata kiɗa to shikenan fa ciwo ya warke. To ai an zo wurin. Me kike nufi ɗan nan? Wannan ai sharrin mutanen ɓoye ne. Akwai wani malami aikinsa kamar yankan wuka. Ana ce masa malamin mata. A ina yake? Ni zan kai ki har gidan shi. To shi kenan. Masha Allah Dauki sauki ya zo. mayafi. Dauko ma To ya bari na ɗauko mayafi. Bari ban ga ta zama ba. Bari na ɗauko mayafi. Abinda an daɗe ana jira. waraka. Kinga ɗago ta yayi ɗago ta mu tafi ba mu ga ta zama ba. Yawa sauka babu komai ba damuwa yakwa idan na ce ba damuwar ai ko to ku jira ni zan je sallama baki tukuna sai na dawo sai mu ci gaba da tattaunawa da ku a'a ina zuwa ku zaman ku ina zuwa a'a suwa ne a'a magajiya yau ke ce a gidan namu do me ya faru? Malam na zo maka da baki ne yanzu. Kwana biyu magajiya ba na ganin ki na ce ina kika shiga tunda aka yi miki aiki dai bukata ta biya kuma shikenan na daina gani. Ga maman yarinya sai ta maka bayani. To babu matsala ba komai. Ka ganta na malam ba ma bacci sai fizge kullum haka muke kwana ba ma bacci. Ku ne ba ku iya baccin ko kuma ita ce ba ta iya baccin? Ita ma ba ta iya bacci ba ta iya cin abinci komai ba ta iya ci sai dai bacci wani lokaci mu ma ba baccin ga fizge. Tana zage-zage? Tana yi har duka ma tana yi. To in kuka ba ta abu ba ta ci sai ta furtar komai? Ba ta cin komai. Laifinku ne wallahi tallahi laifinku ne
saboda mata shaidanu suna yawan shigar su. Wannan dan maraɗi ne ya shige ta. Kuma laifin ku ne na gaya muku na ce mata da yawan su a bodin ake ɗaukar wannan tsiyar. Ko mace ta zauna kanta a buɗe. Ko ku ta zama haka gaya. Tsohuwar ku sidda. Kuma ai ta mugun zama. Wallahi dole mutanen ɓoye su shige ku musamman mata. To, wace ce uwar tata? To ku sai ku tashi ku ba mu guri za mu yi magana da uwar. Ko ku za ku yi min aikin? Ta. An ku za ku yi min sai tashi in fita ku yi? Ta. To, Hajiya? Ka ganta nan. Hayya mana! Hayya mana! Hayya sa! Kashe su! Sannu. Ku zube min kayana! Sannu. Kayana ba na sayarwa ba ne! Da banza! Hajiya, wannan yarinya saboda aikin da za mu yi mata, aiki ne wanda za mu yi mata na je katsai. Za ki batta a nan gurin za ta yi mako kwana 7. Dalilin da yasa sai ma mun nemi alfarmar su mutanen ɓoyen da suka shige ta musamman dan Maradi. Dan sai mun aika mutane daga nan har sun shiga har Sudan. Sun neman mana alfarmarsa ya yadda ya magana da gaggagaggan da suka shige ta a fitar da su. To dalilin da yasa za a dace kwana 7 saboda in suka fita za su yi ta sintiri, su yi ta zagaye. Kar su je su fita daga jikinta kuma su koma cikin zuri'ar ku. Shi yasa muke ta son kokarin da za a yi in ta kai 7 za su fita. Yawwa. Dan sai ta ci zogale. 'Ya'yan zogale za ta ci. Zogalen fa ba da faffe ba ɗanyen zogale. Sannan kuma za a yi mata wanka da ruwan rama. Da yanzu kamar na za a bayar abubuwan da tukuna ma ai sai kin ga yanayin abin tukuna sannan za a kuɗi ni za ki nuna wa kuɗi Hajiya. A maka ina da gidaje kusan 60 a Shara Mansur. Ina da gidaje har a kushe bakur. Ina da gida a London. A Germany ina da gida guda 3,000. Abuja kwazancen banza a Asau ma ina da gida a Asoro. Asoro. Kwarai kuwa. Da kin ce gidan malam mai gobe da nisa. Na gane. Ba yadda aka yi, ba yadda ba a yi ba ma ƙasan nan ta sai gidan na ce ba zan siya ba. Gwamnati za ta siya na ce ba na ciniki da gwamnati. Ai na fi gwamnati kuɗi Hajiya. Ai shi yasa ban yi ƙasa a gudu. Ai na fi gwamnati kuɗi Hajiya. Yau gwamnatin me? Ita da sai ta yi rabano ta yi waye? Ni rabano nike? Da ne haka Hajiya ne haka ne rangaji da ne haka kawai sai dai ki ga biliyan 60 ta zubo zu kuma ba ma irin kuɗinku ba kuɗinku da ya zama yayi naira 1000 ma yanzu dan shayi ma za ta yi mai ne dan yaye naira 1000 me za a siya manja ma ba na 100 yanzu saboda bala'in da ya same mu a ƙasar nan Hajiya komai yayi tsada saboda haka ki tashi yanzu ki je ki ɗauko mata kaya kamar kala biyu da sabulun wankanta da sabulunta na wanki saboda mako za ta yi. Yawwa da man shafawarta. Jingina ta da garu ba abinda za ta yi ai. Yau ki jingina ta mana haba Hajiya. Jingina ta nan tana jigin kai ku kyale ta na ce. Ku rabu da ita na ce. Alkati ku rabu da ita na ce. Dan maraɗi ka kyale yarinyar nan na ce jingina da garu jingina da sabulunta da yo Hajiya wai matsalar me tunda zaki zo kina da matsala dalla dauke ta ku fita ba zan aiki ba zan aikin ba Hajiya in na yi aikin nan kaga tafiya ta Allah yau kuma ba na son yawan magana a ce tana nan a'a ba zan ga yawa kowa ba to aje yo mu ina ruwan mu da aljanu muke magana kuma zaki zo kice wai Alhaji haka zai yiwu ba zai yiwu ba kuka kawo ta yanzu idan kuka kai ta asibiti likita yace za a abarta wata 2 ma da yake komu an raina mu ne
alfundiki, wailari, 'yan kaba. Mala! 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 Malalale! Malale! Gidan mai malale!